Muna so mu iya hulan nan, ku zo mu je ku ga yadda ake yi. Da fatan kuna lafiya, ta yau dai zan nuna muku yadda ake yin zara cap. To da farko za ki yanka yadinki, tsawonsa zai zamo inci 27, gashi nan kamar yadda kuke gani. Faɗin kuma zai zamo inci 20, amma za ki iya sa ma bai kai haka ba, ya danganta daga yadda ke son tsawon wannan na baya. Wannan mako ne na yanka inci 15.5, amma idan zan samu ne ki sa shi kamar inci 18. Ban samu girman da nake so ba ne, faɗinsa kuma inci 3. To wannan shine adon hular da za mu yi. Inci 4 ne na yanka, gashi na kamar yadda kuke gani, tsawonsa kuma inci 20. To na yanka guda 3 gasu nan kamar yadda kuke gani, gaba ɗaya tsawonsu inci 20 ne, faɗi kuma inci 4. To wannan shine adon hular da za mu yi na baya, shi kuma tsawonsa inci 24, faɗinsa shi ma inci 4 ne na auna. Gashi amma a linke, ku lura a linke na auna faɗin. To idan ka buɗe zai baka inci 8 kenan. So ga nan dai. Yanzu abin da za ki fara yi shine za ki ɗauko inda faɗin na yake inci 27, sai ki yi alama a tsakiyansa. Gashi nan kamar za ki saka daidan yadin yana kallon ki. Daidan yadin za ki saka yana kallon ki. To shi ma makon ki za ki zo ki samu center ɗin shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ki zo ki yi alama, ki aza daidai center yadin ki da kika auna, kika yi alama. To yanzu za ki zo ki lunka, sai ki juya, ki tabbatar da makon ya taɓa ƙarshen yadin ki kamar yadda kuke gani. Yanzu za ki ɗauko inan yadukan da kika yanka inci 4, tsawonsa kuma inci 20, za ki ɗaura a kan makon ki da kika kulle. A kan makon ki da kika kulle za ki ɗaura, gashi nan. To za ki ɗaura na farko, na biyun kuma za ki zo ki crossing ɗin shi, ki tabbatar da ya kulle wa'ancan na farko. Ki daidaita su, sannan sai ki zo sai ki lunke su, sai ki mai da su ta ciki. Akwai hanyoyi da yawa da ake wannan hula, amma dai wannan dai kamar ta ɗan fi sauƙi. To idan kin kulle, yanzu abu na gaba za ki daidaita, sai ki sa kekenki ki ɗinke sama kamar yadda kuke gani. Ban sa yi ɗauki yadda na ɗinke hula har ƙarshe ba, to amma dai gashi nan kuna gani na gama ɗinkewa. Ga shi nan a sama za ki ɗinka, kin ga wannan shine bayan hula. To ga adonmu nan kuna gani da muka ɗaura sama guda biyu. To yanzu za ki lunka hula. Na yi amfani da girman kaina ne wurin wannan hula. So yanzu na auna kaina, faɗinsa inci 22. To gashi nan na yi makin, na raba shi biyu, measurement ɗina na sa su yin allowance, sai na yi makin. To idan kika zo a saman nan kuma za ki yi curve, ba tsaye za ki ɗinke shi ba, za ki masa curve kamar yadda kuke gani. Gashi nan za ki masa curve haka, sai ki ɗinka. To gashi nan na jiyo daidai inda na yi alama zan ɗinke shi, zan bi wannan curve ɗin. To masu son shiga online class ɗin mu fa yana nan zai fara ba da daɗewa ba. Ku zo ku shiga wannan class ɗin, saboda za ku amfana sosai gaskiya. Za a muku details videos sosai, za ku samu amfani sosai. To gashi nan na ɗinke kuma na yanke. To yanzu wannan za ki bi ki ɗinke da zare da allura kamar yadda kuke gani. To gashi nan, amma ba za ki kai ƙarshe ba, za ki tsaya daidai inda band ɗin nan ya fara kamar yadda kuke gani. Ba za ki kai har ƙarshen hular ba, daidai inda band ɗinki ya fara a nan za ki tsaya da ɗinkin, sai ki kulle kamar yadda kuka ga ina yi. To yanzu gashi nan zan jiyo ga hulan. Kun ga abin da muka samu. Kun ga bayan bai taso ba sosai, saboda makon da na ce muku bai kai ba wanda na yanka. Amma idan kika sa naki ya kai har ƙarshe, har bayan za ta tsaya da kanta. To wannan shine adonmu. Gashi nan ina ɗinke gefen shi. Gashi nan na ɗinke gefe guda. To yanzu ga gefe ɗaya nan shi ma zan ɗinke.
a gefe ɗaya nan zan ɗinke kamar yadda kuke gani. To gashi nan na ɗinke ina juyawa. Yanzu zan bi shi saman keke, zan masa tattara kamar yadda kuke gani. Za mu ɗaya yi kamar fulawa haka da za mu laƙa ta bayan hulan ne. Wasu suna yin bow, to amma wannan fulawa zan yi. Shi nan kuna ganin na tattara yadin. Yanzu ina ɗan yayyankewa ne saboda in yi saitin shi. To gashi nan kuna gani na dunƙula fulawar da za mu yi. Yanzu za ki hau saman keke sai ki ɗan tattake wannan dunƙulen da kika yi saboda ya tsaya wuri guda dai kamar yadda kuke gani. A sama za ki bi.